أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan majalisi mai albarka wanda muke karatun littafin Muqaddamatul Izziya wanda take akan mazhaba ta Imamuna Malik, da nufin tunasar da mu akan abin da ya shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi magana akan shafa, wato abin da ya shafi alwala da kuma abin da ya shafi taimama da kuma inda suke iya haɗuwa biyun baki ɗaya. Insha Allahu yau za mu tashi sabon babi wanda zai magana akan shafar hufi. Shi shafar hufi ruhusa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka sanya shi a matsayin suna a halin tafiya kuma a halin mazaunan gida. Malam zai fara karatun kamar haka, yace faslun, fasali fi masila alal khuffaini, wanda zai magana akan shafa na khuffi guda biyu. Na'am, yace lil masahi alaihi samaniyatu shurutin, akan shafa ta khuffi akwai ƙa'idoji wanda sai sun cika sannan a samu wato karɓaɓuwa a cikin shafa ta khuffi ga wanda zai yi alwala. Na'am, yake cewa al'awwalu, na farko, an yakuna jildan, wato shi khuffin ya kasance da fata aka yi shi, fala yamsahu ala ghairihi kal khirqin wa nahwiha, yace wanda aka yi da fata kaɗai, banda wanda aka yi da tsumma ko wani abu makamancin haka. Wato kaga kenan a mazhaba ta Imam Malik ba a shafa akan safa, wanda wasu zaka ga ana yi a kai a wata mazhabar kenan, amma shi a nan ba a shafa akan abin da ya shafi tsumma ne, wanda ya shafi kamar safa ko makamancin haka. Yace iza suni'at ala hay'atil khuffi, idan aka sana'anta ta akan ƙira ko kuma irin saƙa ko kuma irin yadda ake yin khuffi aka yi, to in dai ba khuffin bane to ba za a yi shafa a kansa ba. Na'am, malam yace illal jawraba, sai abin da ake ce ma jawraba, wato wani abu ne, wa huwa ma kana ala shakhlil khuffi, wani abu ne wanda yake akan ƙira irin ta khuffi, minal kittani, wanda aka yi da wani abu da ake ce ma kirtani, wato wani kaman tamfal wani abu ne mai kauri wanda aka saƙa shi wa nahwihi kuma makamancin haka, amma sai aka ce min fawqihi wa min tahtihi jildun, amma saman shi da kuma ƙasan shi fata ne, irin gefe dai ne aka haɗa da fatar makhruzan aka ɗinki. Gefen shi ne ke da wannan kittanin, amma saman shi an sa fata kuma ƙasan shi ma an sa fata, aka haɗe shi aka ɗinki. To in ba kamar shi ba, shi wannan sai aka ce shi za a iya shafa akan shi saboda akwai fata sama da ƙasan shi. Athani, sharaɗi na biyu, an yakuna ɗahiran fala yamsahu alan najasi, sai ya kasance shi khuffin cewa tsarkakakke ne, ba a yi akan wanda ya zama najasa ne, wato ma'ana ita fatar da aka yi khuffin da shi, shine yace ka jildil khanziri, kamar wato fata ta alade, wa jildil ma'akuli gairil muzakka, ko kuma dabbar da za a iya ci amma ba yanka ta aka yi ba, mushe ne. Duk da kasantuwar idan dabba ta mutu aka je mai fatar a wani hadisin to ta tsarkaka za a yi, to amma a nan banda ta khuffi, idan khuffi ya kasance an sana'anta shi da dabbar da ba a ci ko bai halatta a ci ba, kamar alade ko jaki ko biri, to wannan ko an yi khuffi da shi ba za a yi shafa akan shi ba. Ko kuma dabbar da ya halatta a ci amma mushe ce, to ita ma ba za a yi shafa akan shi ba. Aw muzakka gairi ma'kulin, ko kuma a'a yanka ta ma aka yi amma ba a cin dabbai, a yanka jaki ko a yanka doki ko wani abu makamancin haka, wa in dubiga, ko da kuwa an je mai, to wannan ba za a yi amfani da shi a yi khuffi ba, in kuma an yi da shi ma to ba za a yi shafa akan shi ba. Athalisu, sharaɗi na uku, an yakuna makharuzan, ya kasance ɗinkakke ne, fala yamsahu alaihi iza kana marbuɗan, ba za a yi shafa akan shi ba idan ya kasance buɗaɗɗe ne a nahwihi ko makamancin haka. Wato ya zama cewa khuffi dai ne ɗinkakke, ba kawai fata ba ce ka zira ƙafarka ciki ka tattaro ta ka ɗaure,
to wannan ba za a yi shafa akan shi ba, sai ya kasance hufi ne kuma ɗinkakke wanda za ka iya zira ƙafarka a ciki. Arrabi'u na huɗu, na'am, an yakuna satiran li mahallil fardi, sai ya kasance yana suturce mahallin farli, wato zai rihe ƙafarka har ya kawo idon sau kenan. La ma na ƙasa fala yasuhul masu, banda wanda bai rihe ba, kawai ka sanya shi kamar ƙila matsayin kamar sandal na fata ko kuma ya ɗan taho bai kawo idon sau ba, to wannan bai cika sharaɗin da za a yi shafa akan shi ba, sai idan ya suturce ƙafar har ya kawo wurin idon sau, to wannan shine za a iya shafa akan shi kenan. Na'am, fala yasuhul masu alaihi, na'am, ba za a yi shafa akan shi ba idan ya kasance wato bai suturce ƙafa har zuwa idon sau ba. Na'am, wa kaza, haka kuma yake in kana fihi kharqun kabiran, idan yana da kita ko yaga ko ta huda mai girma, qadar sulusul qadami, wadda za ta iya kai kamar 1/3 na diddigen mutum ya fito waje, to shi ma wannan ba za a yi shafa akan shi ba. Alkhamisu na biyar, an yamkinu tatabu'ul mashi fihi, sai idan ya kasance za a iya bibiya ko kuma za a iya tattaki na tahiya a cikin shi, falwasi'ul lazi la yamkinu an yutabi'ul mashi fihi la yamsuhu alaihi, amma wanda ya zama cewa yayi maka yawa, yayi maka baro kana tahiya ƙafa kana hitowa, to wannan shi ma bai cika sharaɗin da za a yi shafa a kansa ba, sai idan in ka sanya shi zai kama maka ƙafa kuma za ka yi tafiya yadda ya kamata. Na'am, as-sadisu na shidda, an yalbasahu ala taharatin fala yamsuhu alaihi iza labisahu wa huwa muhdithun, wato ya kasance sharaɗi na shidda, sai idan mutum ya sanya shi bayan ya riga ya yi alwala, shine taharatin ɗin, mutum ya riga ya yi alwala cikakka sai ya sanya shi, to idan alwalar gaba ta kama, ko da ya ji ya yi bayan gari, ko da ya ji ya yi hitsari, idan ya zo wurin alwala, to sai ya shafa akan shi. Amma malam ya ce fala yamsahu alaihi iza labisahu wa huwa muhdisun, shine ba zai shafa akan shi ba alhalin yana da hadasi, ma'ana bai yi alwala ba. Dan yanzu misali mutum ya ɗauki kofi ya sanya ba tare da ya alwala ba, to idan ya zo yin alwala to sai ya cire ya wanke ƙafafuwansa, saboda me, bai sanya shi ba yana da alwala. Wa yashtaru, kuma yana cikin sharaɗi fi hazihi daharata, a cikin wannan alwala da aka ce yayi, an yakuna ma'iyatan, na'am, ma'iyatan wato ma'iyatan, afwan, wato sai ya kasance ita wannan tsarkin ko alwalar da zai yi ta kasance ma'iyatan, alwala ce da aka yi ta ruwa, wato da ruwa aka yi tsarkin, aka yi alwalar, ba alwala ta taimama ba. Falau tayammama summa labisahu lam yamsahu alaihi, da a ce mutum zai yi taimama sannan ya sanya hufi, to ba zai yi shafa akan shi ba idan ya zo wajen yin wata alwalar, sai in dama alwala ce yayi kuma ya cika alwalarsa sannan ya sanya shi, to idan alwalar gaba ta kama sai ya shafa akan shi. Na'am, wa an takuna kamilatan falau gasala ihdar rajlaihi wa adkhalaha fil khuffi qabla ghasl al-ukhra wa nahwi zalika la yamsuhu alaihi. Haka kuma aka ce da zai kasance, wato an yakuna kamilatan, sai alwala ta kasance cikakkiya ce, falau gasala ihda rijlaihi, wato da mutum zai wanke ɗaya daga cikin ƙafafuwan shi, yayi alwala kaf ya gama, ya zo wurin wanke ƙafa, sai ya wanke ƙafa ɗaya, sai ya ɗauki huffin shi sai ya sanya qabla ghasl al-ukhra, kafin ya wanke guda ƙafa kenan, wa nahwu zalika ko makamancin haka, to wala yamsuhu alaihi, to ba zai shafa akai ba, saboda me, ai bai samu cikakkiyar alwala ba, saboda ya wanke ƙafa ɗaya bai ida wanke ɗaya ba, alwala bata cika ba, sai sanya huffi ɗaya, sai ya ida wanke ta hagun kuma sai ya ɗauko huffi ya sa, to wannan ba zai shafa akan shi ba, saboda bai sanya shi a bisa cikakkiyar alwala ba. Na'am, alwala bata cika ba lokacin da ya sanya, kuma ana son sai lokacin da tsarki ko kuma alwala ta zama cikakkiya, sannan za a sanya shi huffin wanda ya cika sharaɗin da za a iya shafa akan shi idan alwala gaba ta kama. As-sabi'u na bakwai, yace Allah ya kuna asin bilibsihi kal muhrimi gairi mutarri lilibsihi aw bi safarin, sai aka ce sharaɗi na bakwai, sai ya kasance
wato sai in bai kasance ba wannan wannan sawa da ya sanya shi ne kan wani aiki na saɓo, ko kuma wani abu wata tahiya yake ta saɓon Allah ba kuma ta lalura ba, lokacin da ya sanya shi kenan, ko kuma lokacin da yake tafiya. Ba wani zunubi ko wani aikin laifi yake tafiya a halin ya yake tafiya zai yi ba, don akwai malaman da suka ce, da aka ce kai sallar ƙasaru kowace irin tafiya ce aka maka ruhusa. Amma malaman fiqhu sai suka ce a'a banda tafiya ta saɓon Allah, kamar shi ma wannan sanya huffin banda wanda ya sanya huffi kuma yake wata tahiya ta saɓon Allah, to in ya zo wurin alwala ba a yi mashi ruhusa ya shafa ba. Shi yasa aka kawo wannan shar'in na 7, banda wanda yake tafiya da aka haramta mashi yin ta, kal'aq kamar wanda ya guji iyayen shi ya ɓata da su ya yi gudun gida ya tahi, to shi ko da sallah ta kama shi a bisa hanya yana da huffi to ba zai shafa a kansu ba, ko da kuwa huffin nan an yi shi da tsaftatacciyar fata kuma yana tafiya da shi ba tare da ya mai yawa ba, bai yage ba, kuma na fatar da aka yi da halattacciyar dabba ne kuma mai tsarki, duka ya haɗa sharuɗa. Amma idan ya kasance mai gudun gida ne ya guje ya bar iyayensa, to aka ce ba zai shafa a kan shi ba. Wal abiki ko kuma gudajjen bawa, shi ma bawa ne ya guje daga wurin ubangidan shi, to shi ma fala yamsuhu ba zai shafa ba, wahidun minhuma ɗaya daga cikin waɗannan, da wanda ya gudu ya bar gida ya saba da iyayen shi, da kuma wanda ya gudu gudajjen bawa ne ya tafi, to su ma ba su samu wannan ruhusa ta yin shafa akan huffi ba, sai dai su cire su yi alwala saboda suna bisa wata tafiya ta saɓon Allah. Athaminu, wato sharaɗi na 8, Allah ya kuna mutaraffihan bi lubsihi, faman labisahu li naumin aw nahwihi la yamsahu alaihi. Wato banda wanda ya sanya huffi saboda wani abu na jin daɗinsa, ko saboda zai yi bacci, ko ƙila a'a ya shafa wani mai ne a ƙafarsa don ta mashi maganin haso, sai ya lafta man sai ya kawo wannan hwata sai ya sanya shi, to wannan ba zai yi shafa a kan shi ba, ko kuma ya sanya shi ne domin ya yi bacci ya wayi gari da safe, to shi ma wannan ba zai shafa a kan shi ba. Idan alwala ta kama zai cire shi domin ya yi alwala cikakkiya. Waɗannan su ne sharuɗa guda 8 waɗanda wato aka kawo, wanda dole sai sun cika, ko da mun samu tuntuɓen harshe a baya mun ce 10, to guda 8 ne ga su nan insha Allahu sun cika, wanda kuma sai da su ne sannan ake samun wato shafar huffi. Malam ya kawo tambihi yake cewa idan izijtama'at hazihi shuruɗu jaza mashu, idan waɗannan sharuɗan duka suka cika, to shikenan wato shafar huffi ya halatta. Wala yatawaqqatu wala yalzimuhu naz'uhu illa an tahsulu lahu janabatun. Wato shikenan aka ce ba a iyakance mashi lokaci ba, wato tawaqqatu bi waqatin aka iyakance shi, aka ce daidai kwanaki kaza ka cire shi don kai wata alwala, kuma ba a lazumta maka cewa sai ka cire shi ba, sai idan fa janaba ce ta samu mutum, ko kuma aw yahsula fihi kharqun kabiran, ko kuma shi a halin tafiya huffin ya samu wata kita mai girma, aw yanzi'a qadamuhu, ko kuma ya cire wato digadigan shi daga cikin huffin, wato ya cire digadigan shi daga cikin huffin, aw akasaraha, ko mafi yawa daga cikin ƙafar shi ya hiddo bai ida hiddawa duka ba dai, ila saƙin zuwa ga ƙwabri na shi huffin, wato saƙi huffihi, wato ya cire har ya kai ga ƙafarsa ta kawo daidai wuya ko ƙwaurin shi huffin, to idan wannan ta samu, to shikenan sai ya sake yin wata alwallar, sana ya sake maida shi, sannan ya sake wata shafar. Wato abinda za mu fahimta a nan cikin wannan tambihin, an ce ga waɗannan sharuɗa guda 8 sun haɗu, to ya halatta kai shafa akan huffi, amma sai aka ce ba a iyakance maka kuma lokacin da huffi zai yi a jikinka ba na ka cire shi ka sake wata alwala, sai fa idan janaba ce ta samu mutum,
ko kuma shi huffin yayi wata kita ko wata huda mai girma, ko kuma mutum ya ciro diga-digan shi daga cikin huffin, ko kuma mafi rinjayen ƙafarsa ta hito har ta kawo ga wato kamar wuyan huffin, to wannan sai ya sake wata alwala. Wasifatil masihi almustahabbatu, to ga siffar yadda ake shafar, yadda ake yin ta, yadda ake shafa ta shi huffin kenan, shine an yada'a asabi'a yadihil yumna ala atrafi asabi'i rijlaihi min zahiri qadimihi al-yumna, wato mutum ya ɗora yatsun shi na dama ko akan gefen yatsun ƙafar shi daga sama kuma na dama, wa yada'u yadahul yusra min tahti atrafi asabi'ihi min baɗini khuffihi, sai ya sanya tafin ko kuma yatsun hannun shi na hagu a gefen ƙasan yatsun ƙafar shi na dama, wato dama ta lulluɓo sama, hagu ta shaho ƙasa, wa yamiruha, haka zai taho da shafar ilal ka'abaini har ya zuwa idon sau, wa yaf'alu bil yusra kazalika, shi ma idan aka zo wurin ƙafar hagu sai a aikata kamar haka. Ita ma ƙafar hagu sai a ɗora hannun hagu a saman gefen yatsun ƙafar hagu, sai hannun dama yatsunta a ƙasan gefen yatsun ƙafar hagu, sai a taho da shafar har ya zuwa idon sau. Aka ce ala ahadil qaulaini, a ɗaya daga cikin maganganu biyu ne da ake shafar kenan. Wata magana kuma ta ce a'a, daga wurin idon sau za a shafar har a kai wurin yatsu, domin akwai wata ƙazanta ko wani abu za a cire shi ta can. Wannan shine siffar yadda shafar take, amma cikakkiyar siffar da bayanin to yana, in aka bincika a karatunmu na wato risala da muke a wannan feji na Esrafin Dad Media, insha Allah akwai cikakken bayani da yadda ake yin, da yadda ake ɗora hannun, da yadda ake karkarewa. Insha Allah muna fatan abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure saboda karancin sani wurin karantawa ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya gafarta mana. Muna fatan dai Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya sami da sabati, Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan shiri, Allah kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke saurare yau da kullum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.